Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura ya komai da komai. So idan wannan ne farkon ziyaranka wannan tashar namu sai kai mana subscribing da kuma liking sai kai sharing. Mutane da yawa suna ce ya za su duba passphrase nasu a cikin Metamask. Abu ne mai sauƙi gaskiya. Za ka shiga cikin Metamask naka sai ka zo ka taɓa wannan, in ka taɓa gashi nan sai ka zo nan ƙasa ga setting sai ka taɓa setting. Ka taɓa setting ga security and privacy sai ka danna security and privacy. Yawwa, bari mu ɗan jira ya buɗe mana. To kun gani idan ya zo haka sai ka zo ka danna nan wajen. In ka danna nan wajen, yawwa to zai tambaye ka passport naka na Metamask. Sai ka sa passport naka na Metamask a nan wajen. Bari mu sa passport namu na Metamask. Yawwa, bacin ka sa passport naka na Metamask sai ka zo nan next haka. Zai buɗe maka. Yawwa, idan ya kawo ka nan wajen sai ka danna nan wajen ka tsaya haka. Yawwa, idan ka danna ka tsaya to kun ga ya cire mana passphrase namu ba? Sai ka zo ka yi copy haka ka ɓoye passphrase naka gaskiya. Sabida yin screenshot ko kuma rubutawa gaskiya duk wannan ba security ba ne. Ka zo ka danna haka. Ka yi danna sai ka fita sai ka shiga ko email naka in kana so ka ɓoye kenan. Bari mu shiga email namu. Yawwa, idan ka zo email naka sai ka zo haka. Sai ka zo nan sai ka rubuta misali ka ce Metamask. Ka ce Metamask. Sai ka zo ka yi pasting na passphrase naka. Sai ka yi back. To idan ka yi back to inda za ka zo ka sami passphrase naka shine sai ka zo nan wajen in ka taɓa gashi nan wani waje an rubuta draft. Sai ka taɓa draft haka. Ka taɓa kun gani ba? Kun gani? To gashi nan a wannan namu. Ya yi kyau to Allah ya bamu sa'a, Allah ya taimake mu.